Shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmad Tunibu ɗan Kidnapping ne. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara tare da Hamisu Breaker, inda a yanzu suka haɗu guri guda suka saki wannan sabuwar waƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas in dai wannan magana ta zamanto gaskiya to fa da alamun ƙasar Najeriya tana cikin wani hali. Domin kuwa Dauda Kahutu Rarara a cikin wannan waƙa an ji yana cewa ɗaliban makarantar da aka sace guda 550 a jihar Kano a wata babban makaranta mai suna Bayero University. Tunibu ya san da satar amma har yanzu bai yi komai ba, kuma 'yan ta'addan sun buƙaci a basu kuɗin fansa amma bai kai ba. Wannan abu ya yi matuƙar ɓata wa Dauda Kahutu Rarara rai, dalilin da ya sa kenan ya kirawo jarumin Kannywood wato Hamisu Breaker. Suka haɗu guri guda suka saki wannan waƙa mai taken Tunibu ɗan Kidnapping. Tabbas wannan labari ya matuƙar baiwa mutane mamaki sosai da sosai. Amma jama'a ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku kalli wannan waƙa da waɗannan mawaƙa suka saka. Kafin mu sako muku cikakken wannan bidiyo, muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku danna subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa. Muna godiya. A yanzu dai haka, bayan Dauda Kahutu Rarara ya haɗu da jarumin Kannywood Hamisu Breaker sun haɗu sun saki wannan waƙa, rahotanni sun tabbatar da cewa ya zama dole Dauda Kahutu Rarara ya yi bankwana da jihar Kano kenan, ko ma na ce ya yi bankwana da ƙasar Najeriya ba don yana so ba. Sakamakon zagin shugaban ƙasar Najeriya ɗin da ya yi a cikin waƙar da ya saki jiya da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Dauda Kahutu Rarara ya ce a shirye yake har sai ya ganin ya ƙwato wa Afirka 'yancinta, ma'ana dai ya ƙwato wa ƙasar Najeriya 'yanci, inda a yanzu su ma jaruman Kannywood suka goya mai baya akan wannan magana da ya yi. Jarumi Ali Nuhu da ma sauran jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ɗin sun ce a shirye suke tsab domin ganin sun ƙwato wa Najeriya 'yancinta. Sun ce Najeriya tana da 'yanci amma kuma ba a gwada musu, inda a yanzu jaruman Kannywood suka ce ya zama dole su fito zanga-zanga domin ganin sun ƙwaci 'yanci. Dauda Kahutu Rarara ya ce tunda jaruman Kannywood suka goya mai baya to fa ya zama dole ya ƙara sakin wata sabuwar waƙar, ita kuma mai taken Tunibu ɓarawon mutane. Wannan shine abin da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa. A yanzu dai haka jaruman Kannywood sun fara fitowa zanga-zanga domin ganin sun ƙwato wa Najeriya 'yancinta. To masu sauraro, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kar dai a manta a daure a danna subscribe sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada a manta da alamar lakin a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Hamisu Breaker and Dauda Kahutu Rarara sabuwar waƙa.